Kai daga Alai Shamsu ai Umar akanta. Yan maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Yan maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Ni da fari na sanya Allahu sarki mai sama kai ka kwace ni daga hannun mata ta Salamatu giwa babu imani ka ta nan koni a daidai babu jimawa ta sa ban kamanni daga nan na yanke shawara dukan mata na cire a zuciya. Ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Jama'a ku biyo ni ku ji duk darasin da ya fari kaina. Namiji mai dukan mace in na faɗa to sai ya daina. Mata a wuya suke sai su gaggabce ka su magashi a rana. Ni ma haka ta bari kaina gaskiyar lamari ba ha'inci. Dan maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Dan uwa ka tsaya ka ji labarin mata ta Salamatu. Ita mai ladabi ce da biyayya a gare ni Salamatu. Amma duk da hakan dukanta dare rana babatun hutu. Ashe tara ni take gashi a yanzu ta fi jan akunci. Kai Salamatu irin wannan naushi mai bauri haka. Wayo Salamatu anya ku ba iska ta dawo kanki ba. Wayo. Kai maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. A gidana babu cici bafi dan adam nake mai yawan bukirci. Ni mai aure sake ne ga dukan mace babu sassauci. A kwana tashi ashe Salamatu za ta min hukunci. Sura daya da ta mini nan da nan ta gaggabta hanci. Da maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Namiji mai dukan mace jarumi ko dan asara. Mai sauraro ka bude mazrarin kunne ka saurara. Yaya ka ga murna da kalle yau kyanwa te karo da bera. Kai abin da babu daɗi yau zuciya ta te karo da kunci. Dan maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Ita mai ladabi ce da biyayya a kullum babu fashi. Inda na kawo da ban kawo ba girki babu fashi. Amma duk da hakan jibgar da nake yi har da ma na wayo Allah ya zana yi yau da gani na shige a kunci. Dan maza ku yi hattara ku bar dukan matanku domin matan zamani da akwai karfi kamar talauci. Wata ranar Juma'a sallah da ni da dan Jummai bayan mun dawo da na shaki Salamatu sai da te amai sai ran te baci ta daga ni ta lula sai da te maimai na tahi na tsinci kaina a asibiti kwance ina bacci. Kai a he Salamatu kan karfa ce tara ni take yi kai ka ganni kwance kamar tsohuwar gawaye. Assalamu alaikum. Malam Tal'udu ya lagan kaka ko azan kai da bari ba azjan bane wallahi nake faɗa maka kai abinda ba a ca komai. Haba Malam Tal'udu kai da ba rigima kake ba irin wannan katon ciwo haka. Kai shawara ɗaya zan baka dan Allah dan Annabi. In dai kana dukan matar ka ma ka daina dan wallahi na ba maza shawara da su da dukan matansu dan matan zamanin nan wallahi suna da ƙarfi. Allah